Ya yara gumi na nake ci. Yara gumi na nake ci. Kai jama'a. Assalamu alaikum. Kina ta waka mu kuma ga bisi ba mu. To ku kwada ni ku cinye man. Ai ba abincin ni din kaina za ku kwada ni ku cinye. Ka ji kato. Ya fi sauki. To sai ki dinga waka gumin ke kike si mu kuma sai ki bar mu da yunwa. Yake dan gidan baban yawo. Ka san dai oga ba dan karkace na ma rahin kunya ba. Kamata ai duk wanda ka dauko yazo yake ma aiki kafin ya fara aiki ka ce ka zuba masa abinci. Alhamdulillah. Ko ba aikin gwamnati muke ba ai kenan. Gwara aikin gwamnati ma kin sa cikin yesi kike. Wannan muna fama da tayan mota kuma ga sai dai kuɗi bin shekaru na. Kage baki. Kai ake bude baki ake gaya min magana. Lokacin da ka baro kasar Odulu aka kawo min kai nan aka ce min diyan da za a yi in taimaka ka ci ka sha yau kai ne kake bude baki ta lalle amma da muka zo kuma aikin nawa muka ya nan da kai aikin nawa aka biya ka Shege bai rabe. ban baka kudi ba Okay an ban 150. kai na ga gon ka wa alaikum salam Kanu Barkan ku dai. ai gwara da Allah ya kawo ka Allah na ji daɗin zuwan ka. Ai ni na ji daɗin hango ka. Ai ina kawowa ta can na hango ka nace bari in gangaro mu gaisa. Ni ma gangaro ka kawai na gani nace to ga Kanu ya gangaro. Kaga na zo hada da bukatuna dole in faɗe su. Allah na zo inda za a hare min hawaye. Wato ka san wani abu? Ina jin ka. Ka san ni kwaron wake ne dole sai an ci da ni. Gaskiya. Wata larura ce take tafa da ni. Ba ciwon kai ba zazzabi ba. To wallahi matsala ce ta faru ka san garin ne gaba ɗaya cije yayi tsayawar mashi ya cake cak. Ina jin ka. Naira 5,000 zaka ban. Kame kuma. 5,000 wai za bata. Kawai? In Allah ya yarda. Nace kawai? In Allah ya yarda. Ita ce kawai damuwar ka? Ka taimaka min dan Annabi Muhammadu ba Alhaji Muhammadu ba ka taimakan. Kanu salamu alaikum. Yawa. 5,000 za baki. Muna nan kowa ke guda ɗaya ba mu sa bakin salati ba. Kina magana 5,000. Ya masa dai. Ina Kanu. Kaga zaman nan da nake yi. Kaga yara ne masu kare nan. Yau kwanan muku ko wake wai abinci suke magana wai in siya musu abinci. To ni ma yaushe na ci abinci na ce su kuɗa su cinye. Kai kuma ka zo da kai kafa kowa masifa. Kai 5,000 ma ka zo nema. To ni 500 ma nake nema a gurin ka ma ban ma kai 5,000 din ban dan Allah ka ban 500. Kun ga wani ogan naku a yanda na karance shi saboda baya kyauta masu kama facin ma wanda ba su balas ne kan kaman na kamore kenan alquran kan kaman na kai yanzu da kai za a dage ni da kai za a dage ni dan uban ka me yasa baka zauna a wajen Odudu ya ci da kai ba in kin siyar da mu za mu zage ki ne Alhaji a to shekaru na zan baku ni da ku faɗa ku ci to Allah ya san zan tafi farar inuwa inda Allah zai taimaka da Allah ka saurare ni ki samu kudin bane ka rabu ka fita daga saboda yaran nan wannan kaga ya zare fitsari zai ba zai iya zare kudi baka ba gaskiya ne Allah wallahi kai ma shaidar da zaka min kenan himma da kan fuska ka kwali ina duba ma ido ka tuka abin da zaka shaidar da shi kenan Allah ya kiyaye kai ma dama dan uwansu ne kai ma dama dan uwansu ne ka ɗebo fuska kamar an jika kwaki ka zo min tsalo kana cin mu wani in baka kuɗi ni sa hanka ne zaka ce min ba kuɗi ka ji har da wani 5,000 kai ka ji ko kunya faɗa bai ji ba wani 5,000 ko a gidan uban wani ka 5,000 din to ni rabo na da 5,000 tun san sai da akwai kakata har yanzu fas injin nan ma lalace ban san da uwar da zan gyara shi ba oga munafurci na kuke yi munafurci na kuke yi muna simike albarka to kuma za ku tashi ku bar nan kohe na ci uban ku shagu ne san yara Allah ya roƙa da damun nan ci uban sa